Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yawa daga cikin ku sun turo min sakonni, waɗansu suna tambaya, waɗansu kuma suna kiraye-kiraye cewa lalle in ce wani abu akan wato canje-canjen jam'iyya ko kuma canjin sheka da 'yan siyasa suke ta yi kwana-kwanan nan. Waɗansu suna fita daga pdp suna komawa apc, wasu suna fita daga apc suna komawa pdp. Bilhakika abin da ya sa na yi shuru a kan wannan canjin sheka da 'yan siyasa suke, wato fahimta ta ce da na yi cewa kaɗan ne idan ma akwai a 'yan siyasar najeriya suke abu don aƙida ko don talaka ko don allah. A nan turai idan ka duba amurka suna da manya-manyan jam'iyyu guda biyu, republican da kuma democrats. Akwai waɗansu jam'iyyun amma waɗannan su ne manya-manya. Sannan a nan ingila akwai manya-manya guda biyu, duk da akwai wasu suma a nan, su ne wato conservative da labour. Kuma waɗannan jam'iyyu gaba ɗayansu na amurka da na ingila da sauran gurare a turai, kowannensu akan aƙida aka gina jam'iyyar. Saboda haka duk wanda ya shiga ne bisa aƙida. Saboda haka canja jam'iyya a turai yana da matukar wuya, kai ka iya cewa kamar canja addini ne a afirka. Kamar misali musulmi ya ce zai zama kirista ko kirista ya ce zai zama musulmi, kaga abu ne mai matukar wuya. Saboda mai aƙida ce ba wato san rai ba ne. To haka siyasa take a nan. Amma wato a najeriya da sauran ƙasashen afirka za ka fahimci cewa 'yan siyasa ba wai suna wato siyasa ne ko kuma suna canza sheka ne don al'umma ba kuma suna barin wata jam'iyya bane su koma wata dan aƙida. A'a, suna wannan ne dan san ransu. Idan ɗan siyasa ya ga cewa ba zai samu takara ko kuma ba zai koma mukamin shi a guri kaza ba, ko kuma wato wani a jiharsa ya kwace madafan iko na jam'iyya daga wurin shi, kuma yana ga ba zai ci takarar gaba ko kuma ba zai samu takarar gaba ko yaran shi ba za su zama shugabanni ba, to daga nan sai ya canza sheka ya koma wata jam'iyyar. Saboda haka dalilin da yasa suke ta yi kenan. Saboda haka a fahimta ta mafiya yawa ko kuma dukkan wanda suka fita daga apc makonnin da suka gabata suka koma pdp ba su yi haka dan talaka ba. Waɗanda suka zauna a apc yanzu sun zauna ne su ma dan suna ganin suke da iko yanzu, kuma suna kusa da shugaban ƙasa ko gwamna ko 'yan majalisu. Saboda haka wato bukatar su za ta biya. Su ma ba su zauna a apc dan san talaka ko kuma dan allah ba. Haka wanda suka bar pdp suka koma apc, a fahimta ta mafiya yawa ko dukansu ba dan allah suka yi ba. Su ma sun fita ne dan sun ga bukatarsu ba za ta biya ba 2019. Haka wanda suka zauna a cikin pdp a yau, su ma ba wai dan talaka suka zauna ba. A'a, kawai ana canjin sheka ne kowa dan dai bukatarsa ta biya, dan san ran shi, ba dan aƙida ba dan al'umma ba. Amma idan ka taba 'yan siyasa, dan naji bbc sun yi hira a wato ra'ayi riga na ranar juma'an nan da ta gabata, shi ɗaya ɗan siyasan da ya fita yana cewa dan al'umma ya fita, wanda ya zauna yana cewa dan al'umma ya zauna. Kuma idan ka duba da kyau, wanda ya fita ba dan al'umma ya fita ba dan Allah ya fita ba, kuma wanda ya zauna shi ma ba dan al'umma ya zauna ba dan Allah ya zauna ba. Dalilin wannan na yi shiru, kuma wato wannan yanayi ba zai sauya ba sai lokacin da shi kan malam talakan ya waye, ya fahimci cewa wato lokaci yayi da zai daina bari a yi amfani da shi, ya fahimci cewa lokaci yayi da za a daina sa shi yana tura mota kuma ta tittile shi da hayaki ta tafi. Kuma a wannan lokaci kenan sai ya bar maganar jam'iyya, ya zaɓi mutumin da yake gani mutumin kirki ne, tunda jam'iyyun ba bisa akida aka yi su ba. A yanzu za ka ga wato najeriya ta koma kamar duk wanda ya bar apc ya koma pdp to ya zama shaidan, koda kwa mala'ika ne shi jiya. Haka idan waliyi wato idan shedan ya baro pdp ya koma apc, sai a mai da shi kamar ya zama waliyi, wanda ba haka bane. A apc akwai mutanen kirki akwai na banza, a pdp akwai mutanen kirki akwai na banza, kamar yadda akwai musulmai na gari akwai na banza. Saboda haka ina kira ga 'yan najeriya, ku daina barin 'yan siyasa suna wawantar muku da hankali, su je su gama badakalarsu a wata jam'iyya sai su fita su koma wata don su mantar da ku abin da suka yi mara kyau, ku sake zaɓar su. Mu kalli mutumin, mu kalli me ya amfanar da mu a baya, kada mu kalli jam'iyyar da wai ya tsaya. Shi yasa na yi shiru, amma yanzu gashi yau na yi magana. Ban yi imani ga canjin sheka ko daga wace jam'iyya zuwa wace ba,
duk wanda ya wannan a fahimta ta yayi ne dan bukatarsa ta biya, wanda kuma ya zauna shi ma ya zauna ne dan yana ga bukatarsa yanzu tana biya ko kuma za ta biya a gaba. Duk dai abin kwaɗayi ne da tsammani da zato, amma ba wai dan talaga suke ba dan al'umma suke ba. Saboda haka ina kira ga mabiya mu kula matuƙa, mu daina barin 'yan siyasa suna haɗa kanmu, suna sa mu faɗa, suna sa mu gaba, suna sa mu zagin juna har da kashe-kashe a tsakaninmu. Ba za su amfana mana komai ba sai lokacin da muka waye muka fahimci cewa lalle mu ne za mu sa wani a gaba wanda muka ga mutumin kirki ne, mu kuma tabbatar da cewa bayan mun zaɓe shi ya mana abin da ya dace. Fata na Allah ya sa mu dace.